ka me na yaro na ya ka ban fito ba. Gama. Na'am Jauro. Na'am. Gama ina shanda na. In ban da ke Jauro me san yi da shanda ina kyamashe. Me jaki da shi? Eh man. To. Ai ga shanda na. Ki ya kuri wallahi na yi ba shi mai daɗi ne. Da Allah kina da lambar ilu? In ban da ke Jauro me san yi da lambar ilu? Bari na duba mai gani. Kaman kwanaki na sha mu lamban shi. Kai, wallahi na sha mu. Wallahi na sha mu. Kai, na kama shi. Ilu ka shiga burni kwata-kwata ka manta da mu ilu. Hai wannan rayuwa ya yi haka. To ya gari, ya kokari, ya kowa da kowa. Da fatan da kana cikin ƙoshin lafiya. To wallahi zan gaya maka wani labari mai daɗi. Wallahi mai ɗaki na ta samu karuwa gobe ma shuna. Wallahi. To da Allah ka daure ka jo, dan Allah ka jo. Wallahi ba dai fure abba karka da mushe ka jo dai. Da Allah ka daure ka zo. Na gode. Hai wallahi yaron na ya yanda yaro na ne. Allah. Wallahi saboda abin da na kai so na gaya maka yaron fiskan shi iri da na maman shi. Ai ka ce yaro ya kamata kai so. Wallahi in ka bibi kafan shi irin na wani. Dakata Jauro kai hai ga mutanen birni sun zo. Allahu akbar. Ilu. Ani guda biyu ushe hannu guda biyu mutanen sai Allah ka da ku hanya ka sai ba. Allah ka gani ko kura ba ba jikin ka ido. Ya kuri ka je. Ai ba ana muka girma. Allah sha. Ba ku ruwa ko. Daga ya ma shi gidan. Laure! Kai sauri ka fito ga mutanen birni sun zo. Zo ka kai masu ruwa. Ai na haƙi maka. A birni akwai biredi. Wa alaikum salam. Allah sharfi. Ki aje kusa da babban ɗaki mana. Ai gashi. Ki aje kusa da babban ɗaki mana babban ki ne fa ilu da ya zo daga Tabar shi nan ma tabar. Shannu babba. Yau shannunki. Ya birni. Amma yaron waye ne wannan? Wallahi yaron waje na ne. Yaron gwajen ka? Wallahi yaron waje na ne. Amma yaron na koshi. Ba dole ya koshi ba. Ya koshi. Ba dole ya koshi ba. Ai wallahi yanzu tunanin da nake yi Allah shi yaron nan je bai mayar da kuɗin uwa shi ba. Wallahi Allah shi dai mu shinya kayan mu. What? Wallahi. Ai gaskiya na gaya wallahi shi dai mu shinya kayan mu. Domin samun sababbin bidiyoyinmu da na subscribe da alamar kararrawa da zarar mun sa sabon bidiyo za mu baka ita.